a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Matsoratan banza, matsoratan wohi. Kuna a tunanin yadda kuke kuma matsorata, yadda kuke matsorata ko kuna ne kowa matsoraci ne irin ku. Hakku ce wai ku ce wai sarki wai yin sarki ya ga wani abu ya zo zan ki magana, yadda kuke matsorata kuna dibi ni matsoraci ne irin ku. Mu hira da ke da kai ba mata bane, maza ne. Duk wanda ya taɓa mu a duniya nan wallahi sai ya gani mu. Kowane ne ya taɓa mu kawai sai ya gani mu. Kuma hira da ke da kai ko wani kai Isa Gayya ko wani wake sunanka Garba ko wani dan shegiya dan maimai da dai sauran tsinannin ku malaman ku wanda kuke gani suna ɗari mai gindi, suna muku ƙarya, suna nuna muku da addini suke, kuma ƙarya suke ba addini suke yi ba. Ƙarya suke yi ba addini suke, kuna dibin addini suke, wallahi ƙarya suke ba addini ne suke, kawai baɗa girma ne suke yi, kuma wallahi zuwa ku suke yi. In ma kun san ko addini can tare da su ba, Allah ku canza addini ma can, in kun yi addini can baya tare da su ku canza, bai yi ba. Dan wannan mutanen da ke kuke ganin kamar malam wallahi ƙarya suke ba malam ne. Kuma hira da ke da wani tsaka diba menene ke biyo ku hira da ke da kai magga da kuka zama hira da ke da kai zina ita ta koro ku daga magga kuka zo cakire, kuma kuka tsaka diba su suka amshe ku. Danginmu su suka amshe ku, ma'ana kakanninmu su suka amshe, suka aje ku, kuka baro matan ku da ɗiyan ku can, suka je suka amso muku, suka kawo muku, suka zauna kuma suka yanka wuri suka ba ku zauna, kuma ba tun daga nan ba ku ɗauku hira da ke da kowanne abin ya isa. Kuma in ka tsaka rukon ganin da kuma ganin ku ta wacce hanya shiga hannu, wacce hanya ne shiga hannu, ya ne aka yi shiga hannu ku, yaya aka yi shiga hannu ku? Ba ku da aiki ku sai can amana, komai na ku na can amana ne, to ba a yarda ba abin da ka dauko ba, yarda abin da kuke ni an sani ba a yarda ba. Hira da ke da ku ba ku tulo Zubair ni gyara da ni, kakan Zubair ma zo ni ba gyara ne, abin da dauki ni sai na, amma ni tare da izinin Allah, ba magani ba boka ba laku, amma tare da izinin Allah sai wani yi abin da na yi niyya nan, ku san da wannan abin da bi izinin Allah ta'ala wallahi sai na yi, kawai wanda in ka gama wannan abin san Allah hana, kuma na yarda da hukuncin Allah nan, amma dan cikin ku ne ku kai magani kai me duk abin da kai ƙarya ne. Assalamu alaikum.